danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Sabilillah. Bola. Duk wanda ya ba mu ya baiwa annabi. Bola. Aji ƙato. Fi sabilillah. Bola. Duk wanda ya ba mu ya baiwa annabi. Bola. Duk wanda ya ba mu ya baiwa annabi. Bola. Bola. Duk wanda ya ba mu ya baiwa annabi. Bola. Fi sabilillah. Sadaka sabida manzo Allah. Hege baki. Duk wanda ya ba mu ya baiwa annabi. Bola. Duk wanda ya ba mu ya baiwa annabi. Bola. Fi sabilillah. Abokina, na ji maka wancan fa yana magana 1000 na bada, ni kuma wallahi 10 ne niyyar badawa. Ka ganta a nuna, wallahi sai na koma ya bani kuɗi. Hege baki. Assalamu alaikum masoyana, sunana Hikima TV. Damar da kuke jira ta daɗe da samuwa, tashar Hikima TV ta daɗe da kammala. Yanzu abin da muke so kawai ku shiga, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Na gode. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.